can stop me. I'm all the way up. Mota na yayi kura dala kai shi kawo shi. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up. Shorty, what you want? Shorty, what you need? My niggas run the game. We ain't never. Mata ya kai ne? Lafiya kana. Amma ina zaki je ne matukuna? Zan je ga wata friend ya ce. Zan je nan Central Bank ne. Kin san babana Minister of Finance ne? So ba dan ya aike ni banki ba da na zo na kai ki. Yana banki. Idan na kira yaki sai ki saving da kisa Ministry of Finance. Tunda kin ga da babana da ni duk ɗaya ne. Ina kaje? Zan kore ka wani da fa.